Idan baka danna mana subscribe ba, ka shiga sacin ka rubuta Wisdom TV, zai bude ma kamar haka. Ka danna ja mai alamar subscribing, sannan ka danna kararrawa da zarar mun daura abu za a sanar muku. Mun gode sosai da damar da kuke. Hai dan nan, gora uba ko ka sha wahala ne? Na kawo zuza da idanuwa. Wahala ta nawa ma mu da kullum a cikin da muke wahala. Ai ba ban ga bambanci ba da Isa. To ya za ka ga bambanci? Da ina yawo da miliyoyin kuɗi, yanzu ba ko sisi. Kai gora uba lalle ka ji yanayin nan. Ya ba zan ji yanayi ba. Ai Buhari a kaina ya ƙare. Kai gabaki ɗaya Buhariya a kaina ta ƙare, a kaina. Shugaba ne fa jagora na gari fa. Aina Baka jana mai gaskiya ba? aina zama mai gaskiya A Najeriya ma. Da za a zaɓe ka kamanta a wannan fa. Hakuri aka dinga tura mai fa. yaran da ci shinkafa na kai wata 3. Kai ba lalle ka ji jiki. An ce mu dogara da kanmu, mu ci abincin gida, ga shi muna ci. To Tarin rogo ne ke ci ba ruwa, ban da ma kuɗin da zan sai biyo. to takin da ake sayarwa 3,500 yanzu ka san 1000 ake sayarwa 9,000 da wannan dole abinci dan tashi ai. A? Ne bun waye? To kasa kawai da aka ce da ai noma. Amma yana nema kowa yanci ne fa. Na yankin anan. Kai Buhari ne Da fa. ya ake neman yancin. Fara uba, Da kana rike 3,000 yanzu ka da rike naira 100. kai ba ya gaya ma, Yarin ma da ƙyar kake samu. haba, kai sai dan baka fita nema ba wallahi, Ka gaya min cinikin uwar mai na yau. haba, Na kasa kayan sama da awa 3 ko duba- kuda bai hau kai ka ba. duba kai sadan Kano mana, Ko kuda bai hau kai ba. isa dan Kano ka duba gani, Na tafi a zufa ya tafi ya dawo, Ba dole tafiya dawo ba wahala. zai ya je wata kasuwa fa, kai da kyare sha, kai bai na kake cin gari yau, kai ku tare shi, fara uba, Allah dan nan wannan sufa taka, fara uba ba a magana, wannan rawar da ka samu kuma fa, kai ka goni kai ka goni ba Allah fa. Ha gari yake ci wallahi. Ka gona bai da dora kansa. Mama ta ci ko ya ci sai san mata gurogon nan ba, amma ba uban da zai ci. To ni din kuma abokin ka kuma fa. Kai din me? Wa ya san ka? Dai ga ina kake? Daga ina ka? Kawai zan taba kallon kai yanzu nake Kai ka kallon daina ka. kallo na. Haka Ka kallon haka zaka bani Alquran ba zaka ci garurogon nan. To na hakura ba komai sai an jima. Shikenan. Bari gudun ban ka sai an jima. Na ina maka kyamara bidiyo amma bari tsaya. Ba shi ban so sai